Alhamdulillah, auren Aisha tsamiya bai mutu ba. Yadda aka dakatar da Khadija mai numfashi tana tsaka da alhinin mutuwar Aminu S. Bono. Shafin mujallar fim da suka kawo labarin mutuwar auren jaruman Aisha Aliyu Tsamiya, wanda mun kawo muku yadda wasu daga jaruman Kannywood da ƙawayen Aisha Tsamiya suka dinga musanta labarin, gami da nuna fushinsu kan shafin, na kawo labarin da ba haka ba. A jiya shafin sun janye labarin daga shafukansu gami da neman afuwan ma'auratan, inda suka yi wata sabuwar wallafa kamar haka. Labarin da mujallar fim ta buga jiya cewa auren tsohuwar jarumar Kannywood da Aisha Aliyu Tsamiya ya mutu ba gaskiya bane, inji 'yan masana'antar fina-finai irin su Ali Nuhu, Abdul Ahmad Muhammad. Hakiki cewar da suka yi tare da zurfafa bincike da mujallar ta yi, ya saka mujallar ta goge labarin daga gidan yanarta da kuma social media. Jim kaɗan bayan ɓallen labarin, makusantan tsohuwar jarumar wanda ta yi aure a Fabrairun shekara ta 2023 suka kira wakilinmu a lokuta daban-daban suna cewa wannan labarin ba kuskure ne, domin kuwa Aisha na zaune daram da kam a gidan mijinta. Waɗanda suka kira mujallar sun haɗa da Ali Nuhu, Abdul Ahmad da Samira Saji. Dukansu sun nuna cewa suna da kusanci tare da kyakkyawar alaƙa da Aisha da mijinta mai suna Alhaji Buba Abubakar, kuma ba su daɗe da yin waya da su ba. Samira wadda ke da kamfanin sayar da tufafi na Samsaj Palo da ke Abuja, ta ce ita ana ta ɓangaren Aisha Tsamiya ɗin ce ma ta turo mata da labarin da aka buga tare da bayyana damuwa. Ita kuma ta yi mata alƙawarin za ta tuntuɓi masu mujallar. Wasu daga cikin 'yan fim ma da suka kira labarin da ƙarya kai tsaye sun haɗa da Halima Adede, Saratu Abubakar, Masauda Yar Agadas da Suleiman Kwastum. Mujallar fim ta bi dukkanin ƙa'idojin aikin jarida wajen tattara bayanai kafin ta rubuta labarin, inda ta samu tabbacin sakin auren daga wasu mutum 4 ciki har da 'yan Kannywood masu sahihin kusanci da Aisha. Haka kuma wani wakilin mai ya kokarin tuntuɓar ta hanyar kiran waya da tura mata sakon test amma babu amsa. Domin kamar yadda muka ji a jiya, ashe ta tafi umara ita da wani kaninta. Mujallar fim tana bada hakuri ga ma'auratan saboda rashin jin daɗin da labarin ya jawo musu, tare da tabbacin hakan ba zai ƙara faruwa ba. Muna yi musu addu'a Allah ya sa mu tukara ba. Mujallar fim a ƙasa suka ƙara da rubuta, an kafa mujallar fim a farkon shekarar 1999. Inda ta zama babbar kafar yada ingantattun labarai da bayanai akan 'yan fim, kuma ta taimaka sosai wajen fito da yawansu a idon duniya. Ta shafi shekaru 20 ana buga ta akan takarda kafin ta bi zamani wajen ci gaba da fitowa a intanet. A tsawon wannan lokacin ba a san da yin kage ko yada labarin kanzon kurege ba, domin masu buga ta ƙwararru ne a fagen aikin jarida a Najeriya, masu bin diddigi kwarai kafin su buga labari irin wannan. To da fatan Allah ya kyauta. Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na tibbul a'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Kofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Niger za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maradi muna bakin babban kasuwa.
A jiya hukumar Hizba ta gudanar da taron da ta bayyana za ta yi da 'yan fim a karo na biyu, wanda kuma taron wannan karan ya samu halartar jigajigai a masana'antar irin su Ado Ahmad Gidan Dabino, Alhaji Sheshe, Lawan Ahmad, Baban Lahayatu, Alasan Kwalle, Shehu Hassan Kano, Falale Dorayi, Abubakar Bashir Mai Shadda, Hadizan Saima, Maryam CTV da sauransu. Sai dai a wannan karan shugaban hukumar Hizba bai ba da damar 'yan jarida su naɗi yadda taron ya gudana ba, sai bayan an kammala ya bayanan abubuwan da aka tattauna kamar haka. Mu taimaki al'ummarmu, mu taimaki addininmu, mu taimaki yankinmu, mu ƙara darashta waɗannan abubuwa guda uku da neman da bayani a kai. Saboda haka zaman da zamu da tattauna da zamu da ku ba za je zama mun sallami 'yan jarida sai bayan mun gama tattaunawa in ya so sai mu gaya musu sakamakon abin da muka fitar na bayan taro. Ina ga zai fi sauƙi saboda watakila wajen tattaunawa ne ake samun wasu maganganu su fita kuma waɗanda wani zai je ya juya su ba da wata ma'ana da ba shi ne makasudin taron ba. Ina ga hakan ya yi ko? Saboda 'yan jarida kun ji manufar wannan taro shine kawo ci gaba da tarbiyya da kare addininmu da al'adarmu a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Saboda haka wannan shine makasudin taro. In muka gama tattaunawa ko kuma za ku tsaya yanzu daga waje sai ku jira mu mun gama mitin sai mu gaya muku abin da muka ci. Haka muna godiya. Wafon ko? Kuma fan ta ƙasa da kuma shi Abba Al-Mustapha ES na hukumar tace fina-finai da na baki ta jihar Kano. Cewa yau a wannan rana 20 ga watan 11 2023 an samu ganawa da tattaunawa da hukumar Hizba da ita wannan hukuma da kuma kacankan wato masu gudanar da wannan cibiya ta Kannywood. Kuma an samu fahimtar juna akan yadda za a tantance abubuwa kamar guda haka. Na farko shine za a samar da forum da za mu dinga tattaunawa tsakaninmu da su akan abubuwan da muka gani ko muka ji ko muka ga yana gudana domin a ɗauki matakin da ya dace. Sannan na biyu za a shirya retreat wanda zai zama ganawa ce ta musamman tsakanin wannan hukumomi guda biyu da kuma ita wannan ƙungiya da malamai domin a ba da dama a zo kusa kowa ya faɗi abin da yake ganin ya kamata a yi domin mu gudu tare mu tsira tare. Sannan kuma abubuwan da muka hango wanda muke gani akwai gyararraki a ciki insha Allahu an yi mana alkawarin cewa waɗannan abubuwa za a gyara su kuma za a samu ci gaba. Da haka muna fata wannan zama namu ya zama mai albarka, ya zama mai alkhairi, ya zama ya kawo ci gaba. Sannan akwai sakonni guda biyu wanda suka shafi mai girma gwamna wanda dama da zaman da izinin sa ake yin wannan zama, ya san da wannan zama cewa roƙo guda biyu. Na farko a ƙarfafa wannan hukuma ta tace fina-finai, a bata fawa, a ƙara mata kuɗi, a bata dama ta yi aiki, a kuma ƙara fito da policy na yadda ake yin fim da yin hukunci akan duk wanda ya keta waɗannan dokoki da aka ittifaki tsakanin 'yan fim da kuma wannan hukuma. Sannan na biyu za a samar da makaranta ta koyar da harkar fim a wannan jiha tamu ta Kano, wato Film Institution, wanda kuma gwamnati za ta shigo domin a dinga tantance abubuwan da suka dace da addininmu da al'adarmu da zamantakewarmu. Ana fitar da fina-finai masu tsafta waɗanda za su taimaka al'umman wajen samun fahimtar juna. Muna fata Allah ya tabbatar da alkhairi yadda kuka zo gida Allah mai nan gidan Hizba, Allah mai da ku gida lafiya. Mun gode da kuka girmama gayyatar mu kuka zo kuma muna muku fatan alheri. Da fatan ne babu wani abun tsoro ko wata barazana ko firgitarwa ko razanarwa. Mun ci abinci tare, mun gaisa tare, mun yi murmushi, an yi dariya, an zauna an fahimci juna. Muna fata Allah ya sa albarka, Allah kuma ya kawo mana gyara a cikin al'ummar mu. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Jim kaɗan bayan kammala taron, shugaban hukumar tace fina-finai da dabi Abba Al-Mustapha ya bayyana hukumarsa ta dakatar da jaruma Khadija mai numfashi bisa ga wasu raye-raye da ta yi da wani ɗan rawa na ƙasar Nijar da ake kira da Musa Yaro, wanda tana tsaka da alhinin mutuwar Aminu S. Bono. Labarin dakatarwar ta same ta, wanda ta sha kuka kamar idan ta zai fita.
a cikin Kannywood da kuma stakeholders ɗin Kano State Censorship Board. Wannan yarinya mai suna Khadija mai numfashi mun yi decision cewar mun dakatar da ita kanta na shekara 2 daga fitowa a cikin fina-finai ko kuma mu'amala da duk wani abu da ya danganci Kannywood. Kuma muna kira ga duk wani producer da ya san me jawo dakatar da ita wannan jarumin. Ito bidiyo ne ya yadu na yadda suke zuwa suke raye-raye kuma ta san cewa to assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wato bidiyo ne ya bazu na yadda suke zuwa suke raye-raye wanda na rashin kamun kai na tozarci na abin da ya babu daɗi, kuma kowa ya san irin korafe-korafen da muke iya karɓa. Mun korafe-korafen da muke karɓa a koda yaushe, kuma mun karɓa mun kira ta domin ta kare kanta na cewar yaya aka yi ta bari tana yar masana'antar Kannywood wanda take kullum ake ba ta tarbiyyar cewar kada ta yi irin wa'annan abubuwan da zai iya janyo cece kushe ko kuma ya zama illa ga al'ummar jihar Kano ko kuma makallatanmu wanda suke kallon shirye-shiryenmu na cewar kada mu saka kanmu a cikin irin wa'annan ɗabi'u. Ta je ta yi wannan bidiyon na a gidan rawa, kuma mun kira ta domin ta zo ta ba mu fair hearing mu ji daga bakinta. Abin ya faskara, kuma babban laifi da za ka yi hukumar mu shine mu kira ka kasa amsa gayyatar mu. Sunanta Khadija mai numfashi. Wannan mun kirawo ta ce ba ta gari, mun ba ta damar cewa shi zaki dawo. Ta dawo garin, mun san tana garin, ta zo ta ba mu samu ko da sassauci ne da kuma fiye yarin mu samu ko mu tsawatar mata ta ki ta bari. To muna ganin cewa wannan ita ce hukunci da muka ɗauka a yanzu, kuma bara mu gani zuwa nan gaba. Wannan hukunci ko na dakatar da ita zuwa shekara 2 daga barin duk wani abu da yake cikin Kannywood, wani ta'ammali, wani ta fito a fim ta je ta yi waka, ko kuma ma ta je ko hira ne a gidajen TV da gidajen rediyo, ko kuma amfani da social media da sunan Kannywood. Shi maka dakatar da ita na shekara 2. To wani irin mataki hukuma za ta dauka idan aka sami da karya wannan mataki da aka dauka? To kowa dai ya san a ƙarƙashin hukunci yake, a ƙarƙashin doka yake. Ina ba ta shawarar kar ta karya dokan nan, in kuma ta karya to doka za ta bi ta kanta. Ina sai ka ji mai kira yana ta kira babu shi kuma, sai ka ga ka iso sai ka ga babu kai kuma, sai ka ji ka yi sallama an amsa kamar kuma, sai ka ji an taɓa ka ba hannun babu kai kuma, sai ka ji ka tsaya kamar ka zauna a nan kuma.
sai ka ji jukuna suna motsi babu su kuma, sai ka ji rayuka suna tasbihi kam. Sai dai wasu daga dandalin TikTok na ganin zafin shugaban tace fina-finan yana yawa, inda mai magana ke ganin kamata ya shugaban ya ba a sannu, zafin yayi yawa. Al-Mustapha, zafin ka yayi yawa wallahi. Yaran nan fa da kake kora a cikin shirin fim din nan zan fara ɗiban su ina sa su a cikin shiri na a cikin biyu. Ba Al-Mustapha, sai ka ce gudawa ba fa Minister of Defense aka baka ba, wallahi zafin ka yayi yawa wallahi Al-Mustapha. Ai kai kamata a ba kwamandan Hizban ma ba daurawa ba wallahi, saboda zafin ka yayi yawa. Shi a da shi censorship board din nan wallahi zafin ka yayi yawa Al-Mustapha. A dinga dubawa, yaushe aka kori Sahir bai gama kuka ba ga mai numfashi, yanzu wa kake so ya mai gurbin mai numfashi a cikin gidan gwamna? Shirin gidan gwamna yake kome? Dan Allah dan Annabi ka dinga yin hakuri, kana sa ranka salama. Aba dan Allah ka ce wai tun saba kake office kana jiran su kai inviting din su ba su zo ba. Dan Allah kwana 3 ya kamata ka dinga bayarwa, 3 days. Idan ba su zo ba sai ka dan kara musu 2 cikin hikima, sai a dan yi barazana, sai a ce an dakatar da kai shekara 1, sai a ɓata rai. Amma shekara 2 kuma ka hau magana ka zauna sai ka ce yankan wuka. Dan Allah dan Annabi Al-Mustapha kai hakuri, kuskuren nan a baya kuma kun dan taba shi. Yaran nan su ma sai a dan dinga musu uzuri, yanzu suka shigo suna dan farawa, dan Allah sai a dan kira su, dan Allah alfarma fa mu muke neman musu. Ni yanzu ka zo ka ce ka kore ni a shago na shekara 2, ai ni ka kashe na tsaye ai. Ni wallahi ka kashe na tsaye. Dan Allah yanzu wannan su ma fa daidai yake da ka kore su a shagunan su ba, shekara 2 suspension. In a football ne aka lalata musu kariya ai. Dan Allah dan Annabi ayi hakuri, ayi hakuri a jikan mutanen nan, kai hakuri ka dawo da su. Wallahi Al-Mustapha zafin ka yayi yawa wallahi zafin ka yayi yawa. Aba office din censorship board in fa kai naka tace fina-finai ne fa Al-Mustapha, ba a yi daidai ba ko an saba dokar gwamnati, an faɗi wani abu, an yi batsa, an yi wane ne, sai a dan duba sai a cire gurin, sai a yanke shi Al-Mustapha. Amma shekara 2 nan wallahi tana yawa. Dan Allah dai wannan dai alfarma muke nema wa bayin Allah nan, ayi hakuri a duba lamarin nan. Kaga an ce poverty is the mother of crime. Wannan mutanen talauci da kake gani shi yake sa mu aiki wannan rashin mutuncin da ake a Najeriya ma. In kowa ya koshe ji miliyan 5 a account ɗinsa, kana ganin za a zo a tara hanya za a yi kwacen waya? Wallahi talauci ne. Duk wannan masifar da kaga ana ciki wallahi talauci ne. Dan Allah dan Annabi kara ƙara yawan family wa'annan, dan Allah a yaƙuri a duba su. Shekara 2 fa ba wasa ba Al-Mustapha. Kuskuren nan ana kan yi wallahi, ba iya yan fim ba wallahi, yan TikTok din nan a dai haƙuri a duk ƙara duba lamarin nan fa, a duba lamarin nan. Yanzu wa zai maye gurbin mai numfashi a gidan gwamna? Dan manzon Allah kai haƙuri a duba lamarin nan Al-Mustapha, zafin ka yayi yawa. Game da Musa Yaro kuwa, wannan ba shine karo na farko da ya irin wannan rawar da matan Kannywood ba. Idan ba ku manta ba, a watannin da suka gabata ma, bidiyon sa da Rakiya Musa ya karaɗe shafukan sada zumunta, da ya zama abin muzanci ga Rakiya a lokacin da ake magana soyayya ta da Bureka. Saboda kayi min nisa, Allah
ce a ci gaba da shi a haka ba da ruzu haka ba da ruzu haka ba da ruzu yayi a taba masa da Allah sosai ce ta masa so da kai kana jira haro banda ola sarki ya koma gefe ya rabe wane an da sabbin da Wannan ya zama izina ga matan fim ɗin da ke bin sa yana wannan tambaɗewar da su. Domin duk abin a kansa yake karewa shi ba ruwansa, domin shi ba jarumin Najeriya bane ba. Ba a nan yake harkokinsa ba, mafi yawan wasannin a Nijar yake yi. Wanda kuma ba lallai bane akwai irin wannan hukuma a can ba. Kuma koma dai menene? Illar ta fi ga mace. Domin gashi babu wanda yake magana sa sai ta matan. Fatan Allah ya kyauta.